A kafin ku ji jawabi daga bakin Aisha Tsamiya za mu ɗan yi tsokaci. Ana ta sanar da bikin Aisha Tsamiya kuma har ma an ga invitation da gurin ɗaurin aure da kuma gurin meeting point da duk wani abu da za a yi na cikin bikin wanda an riga an rattaba a cikin wannan invitation ɗin, kuma daga baya sai mutane suka dinga jin sanarwar cewa an ɗaga wannan biki, wanda tabbas wasu da dama suna so su ji gaskiyar al'amari akan gaskiyar al'amari menene za a yi bikin ko ɗagawa akai. To idan ba ku manta ba, ta taba faruwa da Adam A Zango wanda za a yi bikinsa shine na ƙarshe, wannan matarsa da ta haihu a yanzu haka wanda suke tare da ita, wanda shi ma aka sanar da ranar bikin, wanda kuma daga baya aka dawo aka ce an ɗage wannan ranar ɗaurin auren, kuma daga baya wannan ranar ɗaurin auren dai itan dai aka ɗaura ba wacce aka ɗaga ba, wanda kuma wasu da dama suna tunanin cewa idan aka yi haka ana samu kamar da Aisha Tsamiya za ku ji jawabi daga bakinta cewa akan samu wasu su yi amfani da damar ka su yi magana ba kuma kai ne kai magana ba, kamar yadda aka yi mata a Facebook ɗinta. Ta zo ba ta buɗe Facebook ba ta da Facebook kwata-kwata, amma sai aka dinga buɗe akawun da sunanta, kuma aka zo aka dinga damfarar mutane sai a yi kasuwanci har sai da ta zo ta yi bidiyo ta yi sanar cewa duk wanda ya zo aka yi cinikayya da shi ta cikin Facebook ya tura akawun nan ba to ya sani ba a wajen ni Aisha Tsamiya ya siyayya ba, wasu mutane ne daban. Hakan ta daɗe tana faruwa kamar da za ku ji daga bakinta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, ya gida kuma ya ibada. Ubangiji Allah ya karba mana baki daya. A gurguje ina so in yi wani magana ba mai yawa ba. Ina so in yi magana akan abin da ya shafi Facebook. Duk da dai ina yawan daura cewa bana Facebook. To, a hakikanin gaskiya, ni Aisha Aliyu Tsamiya ban taba buɗe sunana ko in ce ban taba buɗe wani account da sunana a Facebook ba. Duk accounts da kuma pages ɗin da suke kan Facebook duk fake accounts ne. Ban san shi ba kuma ban da alaka da shi. To kwana biyu na akwai abubuwan da suke faruwa idan na yi postin ɗin kayayyakin da nake siyarwa a Instagram ɗina, mutane da suke amfani da sunana a Facebook suka yin screenshot su ɗora, mutane suna ta tuttura musu kuɗi. To duk wanda ya san zai sai kaya ya siya ta Facebook, kar ya ɗauka a wurina ya siya, ba ni da alaka da wannan. Don haka jama'a da Allah kiyaye, ni ba na Facebook, ba ni da wani alaka da duk pages.